Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Yan uwana ‘yan Najeriya ƙasa baki ɗaya. Ina son mana introducing ɗin wani sabon maganin mura. Idan kana fama da mura, to akwai wata hanya mai sauƙi ita ma wadda za ka bi ba tare da ka ji ɗaci ko ka ji wani abu ba, sai dai ka sha ka ji daɗi. Abin da ana haɗawa shi ne za ka sami Lipton na shayi wanda ka sani, Lipton, ka samu lemon roba ko na kwalba, Sprite. Yanzu zan gabatar muku da su kamar haka. Yawwa, abu na uku kuma da za ka samu shi ne Tom-Tom. Yanzu yawwa, kun ga wannan Sprite ne gashi kamar yadda kuka gan shi. Sannan ga Lipton a hannuna, sannan kuma ga Tom-Tom nan guda huɗu. Yanzu for instance already na riga da na buɗe Sprite. Yanzu gashi misali zan sa Lipton gashi kamar haka. Za ku saka shi ba sai an fasa shi ba, ka gani? Sai a samu ita Tom-Tom sai a fasa. Yawwa, gashi in ka fasa za ka saka. Ana son a sa kamar guda uku, yanzu ga ɗaya na sa. Sai kuna ji na, yanzu ga ta biyu na saka. Wannan da kuna gani maganin mura ne mai kyau, kuma za ku tabbatar ba sai ran da kuka jarraba. Yawwa, ka ga yanzu na saka gashi nan yana ta tirenin, yana ta tafasa. Ka gani? Yana ta tafasa shi kaɗai. Yawwa, za ka iya rufe kwalban. Idan ka rufe roban, kun ga aƙalla dai na sa Sprite guda uku a ciki, Tom-Tom guda uku da Lipton guda ɗaya idan ba ku manta ba. Yanzu sai ka ci gaba da girgizawa. Ka ci gaba da girgiza shi, sai ka zo ka bar shi, ka ajiye shi. Lipton ɗin nan zai jiƙa, sannan ita Tom-Tom ɗin nan ita ma za ta narke. Idan ka tabbatar da ta narke, babana ka sha ka ji ɗan karen daɗi, kuma sannan zai maka maganin mura. Naku Real Hasbin mai waƙa, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sababbin magunguna na gargajiya wanda za ku riƙa amfani da su, wanda ba sai kun sha wahala ba, wanda da kanku za ku haɗa su kuma za ku sha su cikin daɗi, kuma za su yi muku amfani insha Allah. Ya Allah ya biya ka, ya Jamilu Allah ya biya ka, ya Yabala Allah ya biya ka. Kawayan amarya ne, Habiba Allah ya biya ki, Fatima Allah ya biya ki, Zainab Allah ya biya ki.